Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyana kar ku manta ni ne naku Abba Comedy Dorayi. La'akari da yadda duniya take ciki a halin yanzu, ku sani cewa kuɗi fa an daina fita a je a sha wahala a nema. Kana cikin gida a cikin ɗaki za ka yi amfani da wayarka ta Android ka tara maƙudan kuɗaɗe. Ina tallata muku wannan site ɗin na trxmillionaire.com. Idan suka ɗauke ka aiki wato part-time job, za su dinga biyan ka USDT guda 100 kai har zuwa guda 200 ma a kowace rana. Saboda haka za ku je ku yi rijista a site a group ɗinsu kyauta, sannan idan ka yi rijista za su baka kyautar USDT guda 73. Domin samun damar yin rijistar nan kyauta ko kuma in ce cikin sauƙi, sai ku je ƙasan description ɗin wannan bidiyon za ku ga link. Saboda haka ku hanzarta, ku gaggauta, ku je ku yi joining wannan na official group ɗin nasu na trxmillionaire.com. sannan za su biya ka ne da trunks wato USDT guda 100 kamar yadda na gaya muku, kai har zuwa guda 200 ma za ku iya haɗawa a kowace rana. Sannan za su biya ku ne ta hanyar amfani da crypto wallet. Idan ma baka da crypto wallet, to ka hanzarta buɗe ta a wayarka ta Android, domin ta wannan hanyar ce za ka tara maƙudan kuɗaɗe cikin sauƙi ba tare da ka fita ka sha rana ba. Ku sani cewa duniya tana ɗauke da abubuwan ci gaba, musamman idan kuka haɗa kai da wannan kamfanin na trxmillionaire.com. Tufa sabon hoton bidiyon Rahama Sadau ya bayyana a social media, wanda hakan yake da nuni tabbas jarumar sun fara shirya wani fim a kudu sakamakon an gata da ita da wani jarumi a kudin ya rike ta. Sai dai kash hakan ya zama haramun addinin musulunci. Sau da dama an saba ganin jarumar tana taka rawa a kudu, inda jarumar take kokarin komawa indiya da taka rawa a can. Sai dai kashewa an ga wani hoto ta dora shi a pejinta na Instagram, inda hakan ya fara tada tarzoma a masana'antar Kannywood. Tabbas jarumar ta aikata ba daidai ba, sakamakon addinin musulunci namiji ya taɓa mace haramun ne. To sai dai kashi an ga jarumar ta jingina a jikin wani katoton kafin, inda muna gaba da saka muku wannan bidiyon. Ku ci gaba da biyo mu domin saka muku wannan bidiyon ku kalla. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon, za mu saka muku bidiyon. Tabbas jarumar ta aika ba daidai ba, sakamakon hakan ya zama haramun a addinin mu. Da haka amma jarumar bata kula ba, ta ci gaba da ɗora kirin wannan hotuna nata da ba su dace ba a addinin musulunci. A kwanakin baya ne ta yi wani shiga da ba daidai ba, inda wani ya zo ya tafka sako a rashin bidiyon postin da ta yi. Duk da hakan jarumar ta yi nadama aikata wannan, sakamakon jarumar ta ce ita tabbas ba da hakan ta yi niyyar yi ba. Amma sai dai kai shiga yanzu jarumar ta ƙara sakin wasu hotuna inda suka ja hankalin masana'antar Kannywood, inda shugabannin Kannywood suka fara cece kuce akan haka, inda suke cewa tabbas muna gab da cire wannan jaruma a masana'antar Kannywood, sakamakon ta fara bijirewa shugabanninta na masana'antar Kannywood din. Idan ta yi abu su take jawo zagi a duniya. Jami'an Kannywood sun tabbatar da cewa tabbas jarumar suna nan za su ba ta tiket ɗinta na barin Kannywood din, sai ta koma can wani garin da ci gaba da harkokinta na fina-finai. Idan yi farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe din kana kula na kararrawa sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Na daɗe ina son Abdul mai shadda a cewar Maryam. To fa rigima ta kunno kai a masana'antar Kannywood bayan engagement ɗin da aka dinga gani na Real Abdul mai shadda. To fa
Domin jin wannan labarai gaba ɗaya, ku bi mu ƙarshen bidiyon nan domin za mu kawo muku dalilan da ya sa Maryam Yahaya ta faɗi wannan maganganu kuma ta tabbatar da hujjar ta tabbas suna soyayya da Abdul mai shadda. Da shi da Aisha Humaira, shi dai kashi Maryam Yahaya ta fito ta faɗi maganganu masu zafi sakamakon ashe sun daɗe suna soyayya da mai shadda ya cuce ta ya barinta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To fa, domin jin wannan labarai gaba ɗaya, ku bi mu ƙarshen bidiyon nan domin za mu kawo muku dalilan da ya sa Maryam Yahaya ta faɗi wannan maganganu kuma ta tabbatar da hujjar ta tabbas suna soyayya da Abdul mai shadda. Duk da haka Maryam Yahaya ta ce ita bata sare ba akan soyayyar da suka yi. Idan yau da farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mata subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zaran mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Abdul mai shadda tabbas sun taɓa soyayya da shi da Maryam Yahaya sakamakon ta fitar da wasu bidiyoyi. Insha Allah za mu kawo muku shi a cikin wannan bidiyon, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyon domin cewa wannan bidiyon shine ya nuna tabbas mai shadda sun yi soyayya da shi da Maryam Yahaya, kuma duniya ta tabbatar tabbas wannan soyayya da suka yi ta aure suka kokarin yi, sai dai kashi ba a san me yasa mai shadda ya canza sheka ba ya bar Maryam Yahaya. Maryam Yahaya ta fito duniya ta ce abin da yasa mai shadda ya rabu da ita dan yana ganin ta yi rashin lafiya kafin ba za ta warke ba. To amma sai daga baya sai gashi Allah ya tashi kafadin da ta warke, amma da haka mai shadda bai dawo kan bakarsa ba na san Maryam Yahaya, ya gudu ya bar ta ne ya ce har abada shi babu ita. Maryam Yahaya ta za ta kai kara kotu sakamakon ya riga ya ci amanar soyayya, kuma ita tabbas soyayya an ka ci amanar ta sai an biya, ba ta bari a barta da bashi. Maryam Yahaya ta ce yanzu ta fara san shi ma tabbas sai ya dawo ya so tun da sai suka yi soyayya ta tsawon shekaru da dama. Ta ce tabbas da shadda dole ya fito ya ce sai ya so ta, in ba haka ba a tada rigima a masana'antar Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyana, kar ku manta ni ne naku Abba Comedy Dorayi. La'akari da yadda duniya take ciki a halin yanzu, ku sani cewa kuɗi fa an daina fita a je a sha wahala a nema. Kana cikin gida a cikin ɗaki za ka yi amfani da wayarka ta Android ka tara maƙudan kuɗaɗe. Ina tallata muku wannan site ɗin na trxmillionaire.com. Idan suka ɗauke ka aiki wato part-time job, za su dinga biyan ka USDT guda 100 kai har zuwa guda 200 ma a kowace rana. Saboda haka za ku je ku yi rijista a site a group ɗinsu kyauta, sannan idan ka yi rijista za su baka kyautar USDT guda 73. Domin samun damar yin rijistar nan kyauta ko kuma in ce cikin sauƙi, sai ku je ƙasan description ɗin wannan bidiyon za ku ga link. Saboda haka ku hanzarta, ku gaggauta, ku je ku yi joining wannan na official group ɗin nasu na trxmillionaire.com. sannan za su biya ka ne da trunks wato USDT guda 100 kamar yadda na gaya muku, kai har zuwa guda 200 ma za ku iya haɗawa a kowace rana. Sannan za su biya ku ne ta hanyar amfani da crypto wallet. Idan ma baka da crypto wallet, to ka hanzarta buɗe ta a wayarka ta Android, domin ta wannan hanyar ce za ka tara maƙudan kuɗaɗe cikin sauƙi ba tare da ka fita ka sha rana ba. Ku sani cewa duniya tana ɗauke da abubuwan ci gaba, musamman idan kuka haɗa kai da wannan kamfanin na trxmillionaire.com. A yanzu haka in kai joni za ka samu dala 73 a ciki, kuma in ka samu dala 73 cire ta ba mai maka wahala ba ne ba. To amma ana so ta kai 100 sannan sai ka cire ta, kuma in ka kai ta 100 nan cire ta ba mai wahala ba ne ba, shi ma nan za ka iya cire shi a cikin 'yan mintuna kaɗan ba tare da ka sha wahala ba. Kuma hanya ce wacce za ka mallaki tarin dukiya da yawa a cikin wannan transmillion.com. Transmillion.com sun fitar da sababbin tsarraka a cikinsu, sakamakon in dai ka fitar da hanyoyi da haka yi
ɗin kuɗi, to tabbas za ka samu kuɗi sakamakon investing ɗin da ake yi a ciki da sauran abubuwa da dama da suka fitar a ciki. Kuma tare da wannan abu shi kaɗai ne hanya mafi sauƙi da za ka samu wannan kuɗaɗe kuma ba tare da ka sha wahala ba a cikin transmillion.com. Transmillion.com hanya ce wacce aka sauƙaƙe wa mutane domin su zargin da ake wa Maryam Yaya gaskiya ta fito ga gwaranta. Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa nan channel ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanda ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Ita ce jarumar Kannywood da aka fi sani da Maryam Yaya. Wani bidiyo na tsaraici ya fito wanda a social media ya yaɗu sosai da sosai. Ku biyo ma ƙarshen bidiyon nan domin kallon wannan bidiyo kuma ku tabbatar cewa ita ce ko ba ita bace ba. Sakamakon hoton ya fito ne a cikin wani duhu da yake yi, sai dai kashi wata batula ta haska fuskarta. Sakamakon bidiyon ya nuna tabbas jarumar ce babu kaya a jikinta a cikin ɗakin hotel a ƙasar Dubai. To fa jarumar dai ta yi maganganu masu zafi akan wannan batu, sai dai kash har yanzu gidan jaridu da dama ba su yi postin ba sakamakon suna so su tabbatar da gaskiya na wannan bidiyo cewa jarumar ce. Amma mu muna da bidiyon, domin ku biyo mu karshen bidiyon nan domin za mu nuna muku bidiyon full ɗinsa kuma ku kalle shi ku tabbatar jarumar ce ko ba ita bace ba. Sakamakon haka ne muka yada wannan bidiyo domin tabbatar da gaskiya sakamakon zargin da ake wa jarumar ya sauka daga kanta. Mutane da dama sun zargi jarumar akan bidiyon, inda mutane suke cewa suna so su ga bidiyon amma sai dai kash bidiyon ya ki yawo a social media. To mu Allah ya nufe mu da mun samu bidiyon domin kuma cire zargi akan jarumar. Za mu ɗora muku bidiyon a ƙarshen wannan bidiyo da kuke kalla. Ku biyo mu har ƙarshe domin ku ga wannan bidiyon. Sakamakon bidiyon ya bada ne bai fi mintuna kaɗan ba, shi yasa za mu kawo shi a cikin ƙarshen bidiyon nan domin ku kalla ku tabbatar jarumar ce ko ba ita bace ba. Jarumar dai mutane da dama sun yi maganganu akan wannan bidiyo kuma ta tabbatar da cewa jarumar ita ba ita bace ba sakamakon cewa ita ba ta irin wannan halaye. Sai dai kashi jarumar ta ɗauki wasu hotuna ne a ƙasar Dubai bacin ta nuna tsiraicinta a jiki. Duk da haka jarumar ta ce ita wannan ta yi ne amma wannan karan ba ita bace ba sakamakon yanzu ita ta riga ta shiga taitayinta. Akan me ta shiga taitayinta? Sakamakon rashin lafiya da ta gudana a jikinta tsawon watanni. Jarumar tana fama da cuta mara daɗi inda jarumar har ramewa sai da ta yi. Jarumar ta ƙara da cewa ita yanzu babu ruwanta, ta koma ga Allah sakamakon ta cin daɗin ma tana koma ga Allah ne. Kawai ta canza takunta ne na cikin harkokin masana'antar Kannywood, kuma ta kara da cewa ita yanzu ba ta da girman kai sakamakon mutane da dama suna ce mata jarumar tana da girman kai. Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa channel ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanda ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Zargin da ake wa manyan jarumai wadda aka fi sani da Amiran Sanda da Abale Dadi Hikima da ya saka ta a cikin shirin fim ɗin Sanda.
Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa channel ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta yadda mun dinga san da ku da zaran ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa mutane da dama sun fara maganganu akan dalilin da yasa Abale ya saka Amira Sanda a cikin shirin fim ɗinsa wanda mai dogon zango wanda mutane da dama suke maganganu a kai. Sai dai ku biyo mu a ƙarƙashin bidiyon nan za mu nuna muku dalilin da yasa aka saka ta sakamakon wani iskanci da yake bulla a masana'antar Kannywood. Mutane da dama sun yi maganganu akan wannan abun. Za mu buƙaci ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin ku ji dalilin da yasa kuma ku kalli bidiyon sakamakon wani ya yi barazana ya saki bidiyon kuma ya tabbatar wa da 'yan Kannywood tabbas yana nan da bidiyoyinsu duk zai sake su. Sai dai yanzu ya saki guda ɗaya. In ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan za ka gan shi. Kuma ya kara da cewa kamar yadda ake sakin episode a cikin masana'antar Kannywood, to tabbas shi ma zai dinga sakin su sakamakon abin da suke yi ba sa kyautawa. A kwanan nan ne mai shadda zai angwance bacin an daura aure. Kafin a daura auren an ga mai shadda da shi da matar tashi Hassana a gidan wani hoto sakamakon an ga yana rungume ta. Mutane da dama sun kalubalanci abin sakamakon ba a auren wannan bikin ba. A ga mai shadda yana yin kiran wannan abu da bai dace ba. Duk da haka masana'antar Kannywood da manya-manyan malamai na addinin musulunci ba su fito sun yi shafi akan wannan abin da ya faru ba sakamakon kowa an daure mishi gindi ne a masana'antar Kannywood ɗin baki daya da ma duniya gaba daya. Sakamakon hakan ya zama haramun addinin musulunci, amma duk da haka ba a ga manyan malamai sun fito suna maganganu ba. Sai an ga dan talaka yayi wani abu sai ga an fito an mishi ta akan abin da bai dace ba. Ya kamata a ce gaskiya an za a faɗi ta a faɗa duka. Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa channel ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta yadda mun dinga san da ku da zaran ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. To fa fitacciyar jarumar Kannywood ta aka fi sani da Maryam Yaya ta shiga ƙasashe da dama sakamakon rashin lafiyar da ta yi. Ana ganin jarumar za ta shiryu ta kama kawunan ta guri ɗaya domin ta koma zuwa ga ubangijinta. Sai dai a satin nan ne jarumar ta ɗauki kafafuwanta ta tafi zuwa ƙasar Dubai sakamakon ta fara fitar da wasu hotuna wanda ba su dace ba, inda jarumar take nuna a jikin rigar da ta saka babu brezi a jikin rigar, iyaka riga ce a jikinta, inda mutane suka yi mata ca sakamakon daman mutane suna gab da ita domin su caccake mata. Sakamakon jarumar an duba account ɗinta na TikTok an ga babu wanda ta yi following sakamakon ta samu followers sama da wajen 400,000 da wani abu. Sakamakon inda wani ɗan arewa yake faɗa mata maganganu masu zafi yake cewa tabbas mun san manya-manyan kafirai celebrities na kasashen waje suna irin wannan rayuwar. Za ki ga sun an yi musu following su kuma babu wanda suka yi following, inda ya kawo misali da Eminem an yi following din shi sosai da sosai wajen millions ne da yawa, amma shi babu wanda ya following. Amma ya ce ke kuma 'yan Hausa ce, idan kika yi haka kanki zaki jawo zagi sakamakon mu Hausa wannan ba al'adar mu bace ba. Bai kamata a ce kin sami irin wannan followers din ba amma ke ce ba wanda yake following. Kina nufin kenan a kafin da yake zama celebrities babu wanda yake burge ki? Masu gidajen ki masu Adam A Zango su Ali Nuhu baki following ɗinsu ba, to ina kuma ga mu shirme ko kuma wani wanda yake supporting ɗinki ba za ki iya following ɗin shi ba kenan. Sakamakon jarumar wannan hoton da ya fito na duniya tana posting ɗin shi inda zagi ya ƙaruwa a kanta, inda mutane suke mata fata-fata sakamakon damun jarumar suna nan suna tama da ita, inda mutane suke cewa tabbas a shekarar nan ta 2022 ana tunanin babu wacce ta samu bakin jini a cikin masana'antar Kannywood sama da Maryam Yaya. Idan kina farko zuwa na channel ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zaran mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. To fa, asiri ya fara tonuwa akan masana'antar Kannywood sakamakon wata hatsaniyar da ta fara a kwanakin baya da suka wuce. Wacce fitacciyar tsohuwar jarumar Kannywood wacce aka sani da Ladin Cima, inda ta faɗi wasu maganganu a yayin hiranta da ta yi da BBC, inda take cewa ita ba abin da ta tara a masana'antar Kannywood, amma sai dai kash an goya mata baya sakamakon ta samu naira miliyan 2, inda Naziru sarkin waka ya ce zai bata miliyan 2 kuma a yanzu wannan lokacin ya riga ya bata miliyan 2 sakamakon ya buƙaci da ta nemi jari a masana'antar Kannywood ko kuma ta nemi sana'a yi, domin ya tabbatar da majiya. Ya ƙara da cewa duk wanda ya yi irin wannan abun tabbas bai kamata a bar shi a haka ba, waɗanda suka saka Kannywood ta ɗaukaka. Sai dai kashi Naziru sarkin waka ya yi wasu maganganu masu zafi a yayin hira da shi da ya yi a taurari TV, inda yake cewa akwai wata jaruma wacce ta fito tana zage-zage wato kenan Fati Slow, inda ya ce abin da ya sa ya ɗaga mata kafa ya karanta hadisai da dama wanda an ce duk wanda yake ƙoƙarin ya zage ka to ka mai mishi da alkhairi. To inda ya ba Fati Slow naira miliyan 1 domin ita ma ta gyara kalamanta kuma ta dinga faɗar gaskiya. Kuma ya ƙara da cewa kada ku ga an ba Fati Slow miliyan 1 kai ma ka ce za ka ƙara naka a kai. To ya ce tabbas duk wanda ya yi ƙoƙarin kwatanta hakan tabbas za su gurfana a gaban kotu domin ya fitar da gaskiya akan abin da ya faɗa mishi ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne ba. Don yin farka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanin da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. Idan yana farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanin da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka sani da Junaidiya ta gidan Badamasi, wani hoto ya fara yawo ne a social media wanda suka ɗauka a location, inda mutane da dama suka ringa ta taɓarsa akan wannan hoton sakamakon cewa jarumar ta yi wani wawan zama a jikinta, inda mutane suka fara faɗar baƙaƙen maganganu akan wannan jarumar ta Junaidiya gidan Badamasi, inda suka fara cewa tabbas jaruma kin ɗauko hanyar da ake kashe kanki, ya za a yi ki fara fim, daga fara fim ɗinki kuma a fara ganin ki da irin wannan halayya wacce ta sababbin jaruman Kannywood bai kamata a ce su dinga yi ba, sakamakon yadda suke neman ɗaukaka ba sa irin wannan abin. In dai ka ga manyan jaruman Kannywood suna irin wannan abin to tabbas sun riga sun zama manya-manya ne a masana'antar Kannywood din, inda ta ƙara da cewa jarumar bai kamata ta dinga irin wannan halayya ta waɗannan munanan halayya ta 'yan Kannywood ba, domin cewa wannan ce take sawa duk abin da suka tara ya taɓarɓarce a aikin banza a wofi. Kana duk wanda ya zo wannan masana'anta ta Kannywood yana ɗaukan abu ne guda biyu, wani ya zo ne domin ya tara arziki, wani kuma daman ya zo da arzikinsa ne, iskanci ne kawo shi wannan masana'anta ta Kannywood. Sai dai kash har yanzu jarumar bata ji wannan sakonni da mutane suke farfadowa ba, sakamakon jarumar ta ce akawun ɗinta ya riga ya rufe ne, yanzu babu dama ta ga comment ɗin mutane ko kuma ta ga abokan da mutane suke faɗa a kanta, inda wani ya ce tabbas ƙarya kike ba rufewa ya bayi dai in kace ka rufe shi. Idan yau farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shirye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa. Don yin farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen. To fa,
zargin da ake wa manyan jaruman Kannywood ya tabbata sakamakon wani bidiyo da ya fito daga Salafi ya wallafa shi a fejinsa na Facebook, inda yake cewa manyan daraktocin Kannywood su ne manya-manyan 'yan iska a masana'anta sakamakon yarinya ta baro gidan iyayenta, babu wanda zai mata faɗa sai ta zo wani garin ta tare bata san kowa ba, babu wanda ya santa, ta kama gidan haya ita kaɗai ta ci karanta babu babbaka, wato kenan babu mai faɗa mata magana ta ji. Dr. Asalaf ya ƙara da cewa yarinya ta zo tana saka ɗamammun kaya, za ta ajiye hijabi ta shigo gari tana tafiya dagos ita ba ta da wani buri wanda bata shiga wanda take so ta shiga Kannywood. Sai dai kashi a garin shiga Kannywood ɗin ne za a yi mata shigo ba zurfi sakamakon a yi mata ciki. Da haka Dr. Asalaf ya ƙara da cewa jaruman Kannywood babu wanda isa ya zo ya mana rufa-rufa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sakamakon su ne suke fara lalata 'ya'yan arewa da har suke ɗaukan wasu ɗabi'u kala-kala da za ga wannan jaruma ta fito daga baya ka ji an ce an kama jaruma ta yi abu kaza. Tabbas wannan abin yana iya faruwa a masana'antar Kannywood, kuma ba ma masana'antar Kannywood, duniya baki ɗaya ma ta san da irin wannan abin yana faruwa sakamakon abin da ƙasashe da dama suke maganganu akan shi. Wannan abin da ake yi baya kyautawa, inda wannan rigima ne ta fara daga Ladin Cima wacce ta fara maganganu akan cewa ba a biyanta, inda ta yi hira a social media, inda ta yi magana da BBC, inda BBC suka yi mata wata tambaya suke cewa shin jaruman nan zaki iya faɗa mana kadarar da kika tara, ko kuma shin kin tara wata kadara ne a ajiye? Sai ta kada baki ta ce wacce kadarar za ta tara sakamakon ma kuɗin da ake biyanta ko na abinci ba isar ta. Inda ɗan jarida ya mata tambaya nawa ake baki in kika fim, jarumar ta ce 5,000 ne sai 3,000 zuwa 4,000 ake bata. A haka za su je su kukuta su fim ɗin. Ta ƙara musu da cewa yanzu nan ma da ta dawo daga fim take kuma 2,000 aka bata. Sai dai kashi manyan 'yan jaridu sun tuntuɓi wannan fitaccen daraktoci kamar irin su Aminu Saira da Alinu da manya-manyan jarumai su Falalu Ɗorayi, inda Falalu Ɗorayi ya ce shi ƙarshen aikin da ta yi masa ma naira 20,000 ya ɗauka ya bata. Duk da haka jarida bata ƙasa a gwiwa ba da tambayi sarki Alinu, inda Alinu yake cewa shi aikin da suka yi ƙarshe 40,000 ta ɗauka ta bata. Inda fitaccen jarumi kuma mawaƙi wato kan Naziru sarkin waƙa ya fito ya buga wa jaruman Kannywood habaici, inda suka ɗauki karan tsana suka ɗora mishi, inda kowa da kowa yake faɗa mashi baƙaƙen maganganu kala-kala. Idan yi da barkan zuwa channel ɗin ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da tsare mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. To fa, shahararren fim mai suna daɗin kowa wanda ya taka rawa a masana'antar Kannywood a baki ɗaya ma, inda manya-manyan series na arewa ga baki ɗaya babu wanda ya kai daɗin kowa ɗaukaka, sakamakon sun ɗauko halaye wanda zai fitar da fitaccen jaruman fina-finan Kannywood ɗin baki ɗaya, inda manya-manyan mutane ne suke iya kallon wannan fim sakamakon fim ɗin ya tsaya ya riga ya bada ma'ana. A sharhin fina-finai da aka gudanar na series ɗin da ake gudanarwa, daɗin kowa a ya zo a na 3 ne sakamakon ya fi farin jini a masana'antar Kannywood ga baki ɗaya, inda wannan shahararren fim ɗin na tashar Arewa 24 ne, kuma Arewa 24 tana alfahari ne da shi sakamakon Arewa 24 ta fara fim ne daga daɗin kowa. Don ana daɗin kowa aka zo sabon salo, aka zo daɗin kowa an yanka ta tashi, sakamakon shi ne ya fara ɗaukaka tashar Arewa 24, saboda su ne suka fara kiran wannan series ɗin wanda yake tsawon lokaci mai tsawon zango, inda fitaccen wanda ya rubuta shahararren fim ɗin mai suna daɗin kowa ya taka rawa sosai da sosai a wannan labari da ya karanta, kuma ya ƙara da cewa tabbas zai ci gaba da faɗaɗa wannan labarin sakamakon masoya su ji daɗin wannan labari, kuma baya so labarin nan ya samu matsala a masana'anta ga baki ɗaya. Kuma ya ƙara da cewa shi wannan labari ya rubuta shi ne ba don komai ba sai dan kashi yana ganin mutane tabbas za su so wannan labarin, kuma ya ga ya dace da abin da yake faruwa a ƙasashenmu na arewacin gabaki ɗaya, sakamakon za ga ana yawan kidnapping ɗin mutane a cikin fina-finan kuma ba a san wa yake kidnapping ɗin ba. Sai dai kashi an tono wanda yake kidnapping ɗin sakamakon sun nuna cewa ɗan area ne yake bada wani duk abin da za a zo a kama a cikin unguwa, inda wannan darakta an jajanta masa, inda ake tunanin a shekara ta 2021 da ta fita za a ɗauki award a bashi,
Idan yi da farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da daren. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. Tofa, wannan mawaƙin nan wanda ya saba ɗan rangwada a cikin social media wanda aka fi sani da Obista ya fara yi wa wasu jaruman Kannywood abin da bai dace ba. Sai dai kashi jaruman Kannywood ɗin sun fito sun nuna mishi abin da ke baya kyauta. Sakamakon zai ɗauko hotunan su ya haɗa da wasu hotunan, a hotunan za a ga an nuna ya rungume su ko kuma sun rungume shi. Jaruman Kannywood sun ji haushi sosai da sosai inda suka yi wannan mawaƙi Obista fata-fata akan abin da yake musu baya dacewa. Tun yana yi ana yin dariya, da ƙarshe ya dawo abin ya dawo tsokana da cin mutunci da nuna ma rashin adalci a wannan sabga. Manya-manyan jaruman Kannywood da aka fi sani da Nafisat Abdullahi ta nuna Obista tabbas abin da yake baya dacewa. Tun ana nuna masa ana dariya, har ya dawo an daina yi masa dariya, inda ya taɓo fitacce kuma jaruma wacce take taka rawa a ƙasar India, wato kenan Rahma Sadau. Rahma Sadau ta yi mishi wankin babban bargo sakamakon cewa tabbas abin da yi baya kyauta kuma bai dace ba, kuma hakan ba shi da amfani ma sakamakon su har yanzu jaruman ba su ga amfanin yin hakan ba. Idan yana barkanka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Hausa TV. Tofa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Rahama Sadau wacce ta sha bamban da fina-finan da take yi a yanzu. Sakamakon mutane sun fara ganin kamar jarumar ta fara girman kai a masana'antar Kannywood. To ta faɗi maganganu masu zafi inda ta ce duk wanda ya ganta mace ko namiji ya ganta a hanya ya rungume ta. Jarumar ta faɗa haka ne domin wasu kalamai da mutane ta ji suna faɗa a kanta. Sakamakon kowa yake cewa jaruma ta fara girman kai. Sakamakon mata daina kallon fina-finai a masana'antar Kannywood. In za a haska fim a kirin sinima haka, jarumar ba ta halatta, kuma ko tare da ita akwai ita a cikin fim ɗin, jarumar ta daina halartar wannan fina-finan. Inda jarumar ta fito ta faɗi maganganu sakamakon mutane suna ganin ta fara girman kai. Jarumar ta ƙara da cewa tabbas duk wanda mai so ya kalli fina-finan Nadiya to tabbas su haɗu da shi gobe a fim Hausa Sinima da ke Kano domin su kalli fim ɗin tare, kuma duk wanda ya ganta ya rungume ta mace ko namiji. Jarumar ta cire kunya ne sakamakon ta faɗi manya-manyan kalamai a inda mutane suke ganin cewa tana da girman kai. Sakamakon ta yaka ne ta ce za ta nuna wa mutane tabbas ba ta da girman kai, kawai dai harka ce ta sana'ar da ce ta canza ta, ba a iya ganin ta a ƙasa gida Najeriya, sai dai a ganta a ƙasashe daban-daban irin su Indiya. Sakamakon jarumar tana nan tana so ta taka rawa a fina-finan Indiya har da ma kewaye. Idan yana farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Hafsat Idris ta zama sabuwar amarya a masana'antar Kannywood. Tofa, a gidan jarida na Mikiya sun ɗora hoton jaruma Hafsat Idris a cikin daren nan, inda suke cewa tofa yau jaruma Hafsat Idris ta ɗora aure a garin Kano, inda da dama
mutane ba san da wannan bikin ba, inda har abokanan sana'arta na Kannywood da dama ba su san cewa yau Hafsat Idris za ta zama amarya ba. Sakamakon a shekaru da suka wuce jaruma Hafsat Idris tana da 'ya'ya inda ta yi aure, inda auren ya mutu. Sai dai kash a yau jarumar ta yi auren sirri, babu wanda ya san da auren. Jaruman Kannywood da dama sun yi mamaki a wannan biki na jaruma Hafsat Idris, inda har makotanta ma bata faɗawa wannan bikin ba. Sai dai kash a cikin gidan jarida sun binciko yau jarumar ta yi aure a yau Lahadi 26 ga watan Fabrairu. Jarumar ta angwance a shekara ta 2022, inda da dama ma'abota sana'arta sun kira ta a waya suke tambayar ta cewa anya kuwa jarumar ta kika biki, inda ta shege da dariya take cewa tabbas ni ce yau Allah yayi zan shiga gidan mijina. Sai dai ku taya ni da addu'a, sakamakon ban faɗa muku ba. Duk wanda bai ji wannan labarin ba ya yi haƙuri akan na yi mishi ba daidai ba, sakamakon auren da ya taso bakatatan babu wanda ya san da auren, amma da haka ina mai baku haƙuri. Inda da dama gidan jaridu sun fara ɗora hotunanta a social media. To fa idan yi rufin ka zuwa na channel ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shirye. To fa fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka sani da Junaidiya ta gidan Badamasi, wani hoto ya fara yawo ne a social media wanda suka ɗauka a location. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Best Arewa TV. Idan yana farkon ka zuwa na channel ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun ga da ku da zaran mun sabon shi. Fa fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka sani da Junaidiya ta gidan Badamasi, wani hoto ya fara yawo ne a social media wanda suka ɗauka a location, inda mutane da dama suka dinga ta taɓarsa akan wannan hoton, sakamakon cewa jarumar ta yi wani wawan zama a jikinta, inda mutane suka fara faɗan baƙaƙen maganganu akan wannan jaruma ta Junaidiya gidan Badamasi, inda suka fara cewa tabbas jaruma kin ɗauko hanyar da kika kanki, ya za a yi fara fim, daga fara fim ɗinki kuma a fara ganin ki da irin wannan halayya wacce ta sababbin jaruman Kannywood bai kamata a ce su dinga yi ba, sakamakon yadda suke neman ɗaukaka ba sa irin wannan abin. In dai kaga manyan jaruman Kannywood suna irin wannan abin, to tabbas sun riga sun zama manya-manya ne a masana'antar Kannywood din. Inda ta kara da cewa jarumar bai kamata ta dinga irin wannan halayya ta wa'innan munanan halayya ta 'yan Kannywood ba, domin cewa wannan ce take sawa duk abin da suka tara ya tabarbarce a aikin banza a wuri. Kana duk wanda ya zo wannan masana'anta ta Kannywood yana ɗaukan abu ne guda biyu, wani ya zo ne domin ya tara arziki, wani kuma daman ya zo da arzikinsa ne, iskanci ne kawo shi wannan masana'anta ta Kannywood. Sai dai kashi har yanzu jarumar bata ji wannan sakonni da mutane suke farfaɗowa ba, sakamakon jarumar ta ce akawun ɗinta ya riga ya rufe ne, yanzu babu dama ta ga comment ɗin mutane ko kuma ta ga abokan da mutane suke faɗa a kanta. Inda wani ya ce tabbas ƙarya kike ba rufewa ya bayi dai in kace ka rufe shi. Idan ya rufe muku zuwa na channel ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shirye. Sanarwa zuwa ga Lawan Ahmad akan shirin Lan wanda aka fi sani da Izzatso. Lawan Ahmad ya taka rawa sosai da sosai a cikin shirin Izzatso, sakamakon dan matsaloli da aka samu a cikin fim din. Lawan Ahmad ya faɗa wa duniya cewa ya tafi hutun sati 2, sakamakon ya ga ana so a yi gyare-gyare a cikin shirin nashi na cikin Izzatso. Duk da haka mutane sun yi maganganu masu zafi sakamakon cewa Lawan Ahmad ya fiye tafiya hutu a cikin shirin wannan labarin nashi.
sai dai kashe mutane ba san dalilin da yasa wannan Lawan Ahmad ya tafi hutu ba, sakamakon wasu gyare-gyare da yake so ya kawo a cikin shirin nashi. Kuma ya tabbatar da duniya tabbas zai kawo gyara sosai da sosai a fim din nashi, ba wai aka kawai ya dauki kafa ya tafi hutu ba. Sai dai Lawan Ahmad ya yi sanarwa mai zafi akan masu mishi ɗaure-ɗauren bidiyoyin shi a cikin YouTube, inda yake cewa duk wanda ya ɗora mishi bidiyo ba tare da izini ba tabbas zai ga matsala a cikin YouTube din nashi, sakamakon gyare-gyaren da suke suna buƙatar ba iyaka fim din nasu ba za a gyara, har waɗanda suke ɗora bidiyoyi ma a YouTube tabbas za a gyara a cikinsu. Kuma ya ƙara da cewa tabbas wannan gyara da za a kawo mutane za su fi jin daɗin kallon fim din nan, sakamakon ƙorafe-ƙorafen da mutane suke kawo idan Lawan Ahmad ya ɗora fim suka yi sacin ɗin izar so ba sa ganin izar so ɗin shi, sai su dinga ganin na mutane yana hawa a gurin. Tabbas Lawan Ahmad ya ƙara da masoyin shi cewa sati biyu nan da aka tafi babu lalle a ƙara, sai dai jiya da daddare Lawan Ahmad ya yi wani postin akan cewa an ƙara sati ɗaya bacin sati biyun da aka ɗora, wato kenan yanzu gaba ɗaya hutun da aka yi za a yi sati 3 ana hutu a cikin shirin na izar so ɗin. Kuma ya tabbatar da duniya cewa daga wannan sati ɗin da za a ƙara ba za a ƙara wani ba, kuma ya tabbatar da duniya cewa dan Allah kada su yi zage-zage akan wannan hutu da aka tafi, sakamakon wannan hutu ba wai na ana sana bane ba, a'a dan ya riga ya zama dole ne, sakamakon shahararren fim ɗin da izar so da za su kawo masa gyararraki sosai da sosai. Sakamakon mutane da dama sun fara maganganu akan shi, kuma ya tabbatar da duniya cewa tabbas gyaran da za a kawo ba karamin gyara bane ba a masana'antar Kannywood ma baki daya, kai a masana'antar Arewa ma baki daya, a irin series din da ake yi na yanzu mai dogon zango. Kuma ya kara da cewa shi wannan gyara ba wai kawai an dauke shi bane ba kara tsaye, a'a kawai an dauke shi ne domin a gyara bidiyoyin da ake dorawa, sannan kuma a kawo gyararraki gaba daya a ci gaban da fina-finan Arewa ake yi. Sakamakon wasu da dama sun fara cewa wannan bidiyon sun fara gajiya da shi a Kannywood baki daya, sai dai Lawan Ahmad ya ce a'a ba gajiya ake da shi ba, sai dai gyararrakin da za a kawo mutane za su ƙara son fim din. Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa nan channel ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Zan so na gana original diya a gaske cewar Alhaji Badamasi. Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa nan channel ku danna mana liking, kana ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. Gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood. To fa, fitaccen dan fim din nan wanda yake taka rawa a shirin fim din gidan Badamasi ya umarci da zuciyar shi da ta kwantar da hankalin shi, domin cewa yana so ya auri Junaidiya gidan Badamasi a zahiri ba a cikin shirin fim ba. Sakamakon mutane da dama sun ga yarinya ta burge su, a maimakon san da suke mata kowa yake cewa tabbas Alhaji Badamasi ya samu kyakkyawar budurwa. Amma a fim sai dai Alhaji Badamasi ya kyasa da wannan budurwa da mutane da dama suke kallanta kyakkyawar yarinya. Alhaji Badamasi ya furta da kanshi ya ce zai so ya auri wannan jaruma ta girshirin gidan Badamasi, sakamakon yarinya ce mai hankali kuma gata da tarbiyya, sakamakon ta yi mishi abubuwan da ta tafi da zuciyarsa. Tabbas irin wannan abun ko a fim aka maka dole zuciyarka ta karaya akan yarinya da kake so, sakamakon wani kallo da ta dinga musu a cikin shahararren fim ɗin mai suna gidan Badamasi. Sakamakon irin ƙauna da soyayya da rikon amana da take nuna mishi, sakamakon yarinya ta fita ba kaɗan ba. Alhaji Badamasi shi ma ya fito wa duniya domin ya kyasa a kanta, sakamakon cewa yana son ta. Sai dai a hirar da suka yi da gidan jaridu da dama tun kafin su fara soyayya da jaruma ta gidan Junaidiya ta gidan Badamasi, gidan jaridu sun mishi tambayoyi akan cewa shin akwai yarinyar da ta burge shi kamar matar shi, yake cewa ina, ai shi har yanzu a duniyar nan ba zai samu wacce ta yi mishi ba kamar matar shi. Sai gashi a yau a cikin shirin fim din gidan Badamasi ya samu Junaidiya ta mishi kallo da wanda ba ta yi mishi ba har yana cikin auren shi. Sai dai Alhaji Badamasi ya furta da kanshi yanzu cewa tabbas zai so ya auri Junaidiya a gaske ba a fim ba, sakamakon irin kallo da soyayya da kauna da take mishi. Kuma tabbas ya jajanta wa wannan darakta wanda ya shirya wannan abun, sakamakon a ce tsoho ya yi da yar bazawara
yarinya a cikin fim, tabbas wannan abu ne mai mamaki. Kuma hakan takan iya faruwa a cikin fina-finai, har a gaske ma a zahiri hakan zai iya faruwa. Sai dai kash, Alhaji Badamasi ya farta wa duniya cewa shi ba haka yake ba. Balantana a ce mayan kuɗi ne ko shi wani abin, shi babu ruwan shi da abin hannun shi. Kada mutane su zanta a zahiri ma haka yake sai da san kuɗi. Ina ya ce shi ba haka yake ba, har yanzu yana nan a matsayin ɗan saurayinsa kuma matashinsa. Tabbas zai samu dama ya wufu da wannan jaruma ta Junaidiya gidan Badamasi, sakamakon mata daina fitowa a cikin fina-finai da dama. Idan ya farko zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Barka da zuwa Best Arewa TV. Idan yana barkan ka zuwa na channel ɗin ku danna mana liking, kana ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. To fa labari da dumin sa, fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Momi Gombe, wani bidiyo, hoton bidiyon ta ya fito inda social media take bayyana, wata social media take faɗa wa mutane jarumar ta yi nadaman yin wannan abin da ta yi, har wannan hoton ya fito. Sai dai kuma kash, mu ba mu ji daga bakin jarumar ba, sai dai kuma social media inda muka gani ba ma tunanin kirin gidan jarida ne ko kuma wani abin, kirin dai yan yamutsa kwama tsala ne suka ɗauki wannan shirin, ina jin suka ɗora domin su ɓata wa jarumar suna. Sai dai kuma jarumar ta fito fili ta yi maganganu akan abin da mutanen suka yi mata, akan ba su kyauta ba, bai kamata su yi irin wannan abin ba domin su ɓata wa mutum suna, su kuma su cika burinsu. Domin wannan shine cika buri, ba wai sun yi ba ne hakan domin su faɗi gaskiya, sun yi ne dai domin burin su ya cika. Ka san kashi da abin da za ka yi, kana da 'yan adawa kuma da makiya da wani abin. Ita kuma jarumar ita bata nuna fushi ba akan haka, ta yi ce dai Allah ya shirya su, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yana barkan ka zuwa na channel ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zaran mun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, fitacciyar jaruma wacce aka san da Nafisa da Abdullahi, wani hoton ta ya fara yawo a social media wanda aka ganta a cikin ruwa kamar babu kaya, kuma sai dai kash wani hoton ya fito tsirara babu kaya a jikinta, amma sai dai kash mutane suna wasuwasun fuskar ta bata fito sosai ba. Ana tunanin wannan ko za ta kasance jaruma Nafisa Abdullahi ce a wannan bakin ruwa da za ta shiga haka babu kaya tsigidar. Sai dai kash wannan abin ya tada husuma ne a kafan yada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter da dai sauran social media inda zaka iya posting. Sai dai kash har yanzu ba mu ji ta bakin jarumar ba, ko kuma ba mu ga ta yi posting ɗinta a handle ɗinta ba na kamar Facebook, Twitter da Instagram. Ba mu ga jarumar ta yi posting ba. Hoton da mun gan shi yana yawo ne a social media inda mutane suka tada musu akan cewa wannan Nafisa ta Abdullahi ce tabbas, kuma babu makawa jarumar ce. Idan yana barkan ka zuwa na channel ku danna mana subscribing domin sanar da ku da zarar mun samu shirye-shiryen mu. Kar ku manta, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, fitaccen mawaƙin na wanda aka sani da Abdul Diwan ranar bikinsa ya ga kyauta a ranar bikinsa, inda fitaccen mawaƙin na wanda aka sani da Dauda Kawu Tsirara ya ba shi daliliyar mota kyauta a ranar da ya yi mai kyauta ranar bikinsa. Sai dai kash, babban mawaƙin ya fito fili ya nuna godiyarsa ga wannan mawaƙi Dauda Kawu Tsirara, inda yake cewa alhamdulillah na ga kyauta har ranar da Allah ya yi farin ciki na, ba zan taɓa manta da ranar nan ba. Ya ƙara da cewa ba zan manta da wannan ranar ba, an ba shi farin ciki ranar farin cikinsa, inda ya yaɗa kalamai masu zafi, masu daɗi, masu sanya zuciya ga wannan mawaƙi Dauda Kawu Tsirara. Fitaccen mawaƙi Dauda Kawu Tsirara ya zo bikin Abdul Diwan, inda ya gwangwaje Abdul Diwan da kyakkyawan mota a ranar bikinsa. Amma sai dai kash, mutane sun ji daɗi da wannan kyauta da babban mawaƙi Rara ya bawa mawaƙi Abdul Diwan, sakamakon ya halarci bikinsa kuma ya karɓi invitation ɗin da ya gayyace shi, kuma har ya ɗauki ƙafa ya je wajen bikin kuma ya gwangwaje shi da sabuwar mota. Mawaƙi Abdul Diwan ya ce ba abin da zai ce sai godiya, kuma yana fatan Allah ya kai wannan mawaƙi gida lafiya, ya dawo da shi lafiya. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwa wacce aka fi sani da Fatima Muhammad ta dawo harkar ta fim. Assalamu alaikum. Fitacciyar jaruma Fatima Muhammad wacce aka fi sani ta taka rawa da fina-finai na da kuma har yanzu tana nan, ta ce bata mutu ba, kuma har yanzu role ɗin da take bugawa ta ce za ta iya. Ba role ɗin da za a bata ba za ta yi ba. Jarumar ta ƙara da cewa ita ba komai ne yasa ta bar Kannywood ba, sai dai abin da ake yi baya dacewa. Amma yanzu tana tunanin abin da ake yi an gyara, kuma tana fatan za a ci gaba da wannan fim wanda ake yi da, kuma za a ci gaba da haska ta insha Allah kuma yadda ake haska ta a da. Ta ce ba domin ta bakanta wa masoyinta ba ko kuma ta faranta musu ta yi hakan ba. Ta ce ta yi hakan ne domin wani ɗan tsokaci da aka yi a masana'antar Kannywood, amma yanzu ta ce komai ya riga ya dawo daidai. Insha Allah za ta ci gaba da harkar ta fim, kuma za a ci gaba da kallonta a fina-finai kala-kala. Babu wanda zai ce ba Fatima Muhammad ba ce ba. Ta ƙara da cewa duk masoyinta tana fatan insha Allah suna nan suna ci gaba da bibiyar ta, kuma suna bibiyar wannan masana'anta ta Kannywood. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryenmu. To fa, tsohuwar matar Adam A Zango ta fara fim. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda aka sani da Adam A Zango ya yi aure-aure da yawa, kuma ya saki matansa da yawa. Sai dai kash, mutane suna so su ji wannan jaruma da ta dawo wannan masana'antar Kannywood domin ta yi fim. Shin ka san jarumai da yawa wanda Adam A Zango ya auri Maryam Ebiola wacce ta daɗe tana harkar fim, suka rabu. Sai dai kash, har yanzu jarumar bata daina fim ɗin ba, kuma Adam A Zango ya yi aure-aure da yawa, amma sai dai kash, tsohuwar daga cikin matansa ta dawo harkar fim domin ta faranta wa masoyanta, kuma ta ce insha Allah za ta yi fim da kowaye, ko tsohon mijinta ne ya kama ta fim da shi, insha Allah za ta yi fim ɗinta kuma ba tare da wani tsokaci ba ko kuma wani abu, sakamakon hanyar neman kuɗi tana da yawa. To ita ta zaɓi harkar fim ne domin ta ci gaba da masana'antar Kannywood, kuma tana fatan insha Allah mutane ba za su tsangwame ta ba, za a yi zamantakewa tare. Idan yau ne farkon ka zuwa nan channel ɗin ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, gagarumar soyayya ta kullu tsakanin fitacciyar jaruman Kannywood guda biyu, wanda aka fi sani da Yakubu Muhammad da fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Rahama Sadau. To fa, wannan labarin ya zama kanzon kurege a masana'antar Kannywood, sakamakon an sha fama da kirin wannan post ɗin da yawa kala-kala.
inda za ga jarumai guda biyu sun ɗora hoton su sai dai kash ashe a fim ake kirin wannan hotuna sai su fara sakin hotunan sakamakon suna so bidiyon ya fara trending kafin a saki bidiyon. To ba mutane daga ganin wannan hotunan mutane sun fara cece-kuce a social media, sai dai kashi jaruma yanzu ta cire musu wannan cece-kucen da suke sakamakon ta yi musu wata dabara guda ɗaya. Da farko jarumar ta saki hoton ne ba tare da wani subtitle ba a ƙasan bidiyon, to sai dai kashi yanzu ta saka subtitle sakamakon take cewa a wani fim ne za mu saki wannan hotunan. Na ga alamun mutane sun fara zaton kamar aure muka kulla ko kuma muna shirin yin aure ne, amma ta ce ba haka bane ba aure suka kulla ba, kawai dai an yi wannan hotunan ne a wajen ɗaukan fim ɗin. Fitacciyar jarumar Kannywood ta daɗe tana so ta shiga harkar Nollywood. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Rahama Sadau ta ce yanzu ba ta soyayya, ita yanzu kawai abin da ke gabanta shi ke gabanta, wato kenan sana'a ta fim. Kawai ta ce ta dawo Kannywood ne sakamakon ana buƙatar ta yanzu, amma da ba a buƙatar ta da ba ta ƙara shiga harkokin fina-finan Kannywood ba. Ita ta fi son Nollywood yanzu a wannan shekarar, kuma tana fatan cewa tabbas a wannan shekarar insha Allah mutane za su dinga tsinta bidiyoyinta a cikin fina-finan Indiya, sakamakon yanzu ta shiga makaranta ne a makaranta a ƙasar Indiya, makaranta wacce za ta koyi harshoshin Indiyoyi da Turanci da zai ƙara mata ƙwarin gwiwa wacce za ta dinga faɗan harafi ba tare da ta sha wahala ba a can, sakamakon an ce komai za ka yi shi da iliminsa. Bai kamata a ce kana zuwa ƙasa guda ba ka ce za ka yi fim ɗinsu kuma alhalin baka iya yarensu ba, sakamakon su ma suna amfani da yarurrukan su a wani wajen kuma sai su saka Turanci. Jarumar ta ƙara da cewa za ku dinga ganta a manya-manyan fina-finai a cikin wannan fina-finai na ƙasar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood. To fa wani daga buɗe social media ya fara zage-zage. Assalamu alaikum warahmatullahi. Fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A jiya ne fitaccen gwamnati manya-manya a Najeriya, wato kenan gwamnatin Najeriya ta buɗe wannan shafin nan na Twitter, inda fitacciyar jarumar Kannywood ta fara da rabanta, wato kenan wani ya mata ɗaurin goro a wannan social media wanda aka sani da Twitter, inda ya ce mata a fina-finan Kannywood saka su ake karuwanci, kafin a saka su ma a fim ɗin sai an yi batsa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sunan wannan gayan Ahmad Babayo, wato kenan ya ɗora wannan ne, fitacciyar jarumar Kannywood ta ɗora wannan postin ɗin ne a pejinta na Twitter, inda take cewa I pray you find peace and love in your life. Fitacciyar jarumar Kannywood ta yi wannan mutumin addu'a sakamakon abin da ya faɗa mata ta jawo shi, inda har sai da ta post ɗin wannan abin da ya faɗa mata a pejinta na Twitter. Ku ci gaba da biyo mu domin ku kalli wannan abin da ya faɗa mata, inda Ahmad Baban yake cewa ke karuwa, ni na fi ƙarfin ki, ni ina da mutunci na. Duniya fa an san ke karuwa ce, saboda kafin ku fara fim sai an ta yin zina da ku sannan ake saka ku a fina-finan Kannywood. Ya ƙara da cewa kice kika turo min friend request a Facebook, bayan na yi asubtin ɗin kike ce min kina neman mijin aure, waye zai aure ki? Ya ƙara da cewa waye zai aure yar drama bacin an ta yin zina da ke, kuma ni ina da mutunci na. Kuma ya ƙara da cewa kin ga ba wanda zai so ya aure karuwa. Ya ƙara da cewa to bayan an yi auren idan 'ya'yanta sun taso su ce musu karuwa, ina, ya ce shi fa Hadiza Gabon na fi ƙarfin ki, ba zan tsaya ina cece kuce da ke ba. Kuma ya ƙara da cewa shi daga gidan mutunci ya taso baya kallon Hausa fim, shi yasa ba ma ya cewa komai akan wannan fina-finai na Kannywood. Sannan ya ƙara da cewa idan kin isa ki gwada wa 'yan uwanki 'yan fim irin wannan cin mutuncin da na miki. To sai dai kashi jarumar ko ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta yi wannan post ne a pejinta na Twitter, kuma ta ce za ta yi post a Telegram da sauraron gurare da dama, sakamakon abin da wannan mutum ya mata bata ji daɗinsa ba. Kuma shi ma kan shi ba shi da tabbas, sakamakon ya ce baya kallon Hausa fim, amma ya tsaya yau wannan jarumar ta ƙarar cewa insha Allah zai kare ta daga irin wa'innan mahasada da wa'innan mutane da suke irin wannan rayuwa da bata dace ba. Idan yana farkon ka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. A yau ne za a saki shahararren fim ɗin nan mai suna Labarina, sai dai kash an cire Mahmud daga baya, yanzu kuma gashi muna jin labarin a cewa tabbas wannan jaruma wacce aka fi sani da Nafisat Abdullahi babu ita a cikin wannan shiri na cikin shirin Labarina, sakamakon hatsaniya da suka samu da producer ɗin fina-finan da sauran jarumai na cikin wannan fim ɗin. Sai dai kashi duk da hakan jaruman ba su yi korafi akan hakan ba, sakamakon ba su yi maganganu a social media ba akan abin da ya faru. Har yanzu dai fitaccen daraktan wanda aka fi sani da Aminu Saira bai magana akan harkar ba,
kuma yana nan yana tunanin cewa abin da zai faɗa ko kuma abin da ya faru bai dace ba. Sakamakon Nuhu Abdullahi ya fita ne sakamakon ana tunanin Allah ya azarta shi da kuɗi, shi yasa ya ga kamar ya fi ƙarfin wannan fim ɗin mai suna Labari na. Nuhu Abdullahi ya daina taka rawa a cikin wannan shirin mai suna Labari na. Sai kuma daga baya wadda suke hatsaniya da Nuhu Abdullahi, Nafisat Abdullahi, ita ma an ce ta fita daga wannan shirin sakamakon sun samu matsaloli da furodusosin cikin shahararren fim ɗin na Labari na. Sai dai kash, amma har yanzu Amir Saida ya ce za mu ci gaba da ɗaukan wannan fim ɗin kuma babu gaggautawa, don duk wanda ya fita daga wannan fim ɗin to ya riga ya fita kenan, kuma muna fatan za mu ɗebo waɗanda suka fi su ko kuma ma waɗanda ba su kai su ba, sakamakon babu son zuciya. Mun san tabbas tsohon jarumi ne, ya riga iya acting, amma za mu kokarta domin mu fito da wasu waɗanda za su kamar yadda suke, saboda mu daraktoci muna da basira insha Allah, kuma Allah zai ba mu basira wacce za mu fito da waɗanda za su taka rawa irin kamar Laila. Mun cire ta, Allah ya yi ta ya aure ta huta, mun sako Fati Washa. To yanzu ma kamar Nuhu Abdullahi shi ma da aka kashe shi a fim din gaba daya ba mu sako kowa ba, to Nafisat Abdullahi ma haka za mu yi kokari mu ga mun sako wata, ko kuma mu san yadda za mu yi har yanzu mu ci gaba da ɗaukan fim din mu babu gaggauta, domin ba za mu jira sai mun samu wasu ba ko kuma sai mun kashe mutum shikenan mun gama da gurin. A'a, za mu yi kokari mu fito. Sakamakon producer ya kara da cewa a manyan fina-finai ma irin na America ana iya canza mutum kuma alhalin da shi a cikin fim din, sakamakon in suka samu matsala. To ya ce shi ma haka za su yi, don haka za su canza wani domin su ci gaba da wannan daukan fim din nasu wanda mai suna Labari na. Idan yau da barkan ka zuwa na channel din ku danna mana subscribe, kana ku danna karrawa sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mu dora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa wannan mawaƙiya wacce aka fi sani da mawaƙiya mafi da wacce take waƙoƙin hip hop, inda wasu hotunanta suka fita na tsaraici, sai dai kashi jarumar yanzu ta yi nadama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barka zuwa na channel din ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu dora sabon shirye-shiryen mu. A sabuwar shekara ce ta 2022 aka ga Jaruman ta postin din hotunan ta da shiga ta kamala da kaya tsaf irin musulma, irin kayan da addinin musulunci ya tanadar mana mu. Jaruman ta fita tsaf kamar ba ita ba. Jaruman fi da wacce take taka rawa a yanzu a cikin shirin fim din Kwana 90, inda take buga role din Salama ta cikin shirin Kwana 90. Jaruman tana taka rawa sosai da sosai, sai dai kash, amma mutane sun mata ca a pejinta na Instagram da TikTok da sauransu dai, inda take sakin wasu hotuna inda kirjinta yake a buɗe. Sai dai kash, mutane ba su ɗaga mata kafa ba, sakamakon bai kamata a ce ta yi irin wannan shiga ba, kuma tana taka rawa a shahararren fim ɗin da mai suna Kwana 90. Sakamakon irin wannan mutane abin da suka yi zai iya bata matsala domin a cire ta daga cikin shirin Kwana 90. To amma a sabuwar shekarar ne muka ga Jaruma ta shiga ta kamala, wanda ba za ka ce ma ita bace ba, ta sa kayanta ba ita ba. Sai dai kash, mutane sun shiwa wannan Jaruma albarka, inda suke ce mata ko ke fa hakan ya fi miki da a ce ki dinga yin shiga ta matsatsin kaya wa'inda bai dace ba. Idan yau da farko zuwa na channel din ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu dora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.